Bayan ƙasar Amurka ta kai hari wa ƙananan jiragen ƙasar Iran da kuma a sansanin harbin makamai wato missile launchers na ƙasar Iran a Bandar Abbas, lamarin da ya tada ƙura har ake tunanin cewa fa yaƙi ka iya ɓarkewa a kowane irin lokaci. Ashe fa tun a lokacin ƙasar Iran ba ta ɓata lokaci ba, ta ɗan maida wani ƙaramin martani, wanda dama abin ya ɗan ba wa mutane mamaki. Ana tunanin anya kuwa a yadda ƙasar Iran take wuya take ƙufule da ƙasar Amurka take cewa a koda yaushe a shirye take, ta iya yiwuwa kuwa a kai gagarumin wannan hari babu wani abu da ya faru. Ashe kawai su sun wallafa abin da suke ganin nasarar su ce a kafafen sada zumunta, wanda al'umma suke ganin cewa kamar su ne suka yi wani motsi, su ba wani martani da aka maida musu. Amma a bayan fage fa ashe akwai abin da ya faru. Ƙasar Iran ta maida martani har ta harbo ɗaya daga cikin jirage drones na ƙasar Amurka wato Reaper drone MQ-9, wanda abubuwa da dama dai sun faru waɗanda nasu kawai suka bayyana. Amma fa duk da haka da kwai yiwuwar ƙasar Iran baya ga wannan retaliation ɗin da ta yi a daidai lokacin da wannan incident ɗin ya faru, wani abu ya iya biyo baya. Shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei ya yi wani rubutu a yau wanda yake bayyana cewa ba a maida hannun agogo baya. Nan da ɗan lokaci kaɗan ƙasar Amurka sai ta rasa mafaka, sai ta rasa inda za ta tsaya a ƙasar Gabas ta Tsakiya, a ƙasashen Gabas ta Tsakiya, ba ma kare wata ƙasa ba, domin kare kanta ba ma nan gaba kaɗan hakan ba zai yiwu ba. Ma'ana akwai wani shiri da tanaji da suke ci gaba da yi kenan akan ƙasar Amurka. Misali an ga dai irin tanaji da shirin da suka yi akan ƙasar Amurka a Gabas ta Tsakiya lokacin da ake wannan yaƙi, wanda idan da labari suka bada suka ce za su iya ma sojojin ƙasar Amurka da base ɗinsu irin wannan ɓarnar, kowa a duniya sai ya ce ƙarya suke ba za su iya ba. Amma kai tsaye sun aikata, an ga abin da ya faru, sai da suka maida sansanonin ƙasar Amurka kusan guda 9 kufai a Gabas ta Tsakiya, har da babban sansanin sojan ƙasar Amurka da yake Qatar, wanda kuma a yanzu an ji shugaban juyin juya halin ƙasar Iran yana faɗin irin waɗannan maganganu akan ƙasar Amurka cewa nan ba da daɗewa ba ƙasar Amurka fa sai ta ma rasa mafaka a Gabas ta Tsakiya. Ma'ana idan yaƙi ya kacame, ƙila abin da za su gani a nan gaba kaɗan fa abin zai ba su mamaki. Kowa ya riga ya sani intelligence duniya ta shaida cewa yanzu mafi akasarin shirye-shiryen yaƙi da ƙasar Iran take ta gama kammala sai tsaf. Jira kawai take yi abu ya escalating, idan abu ya gagara zama sulhu ta ɗauki mataki ƙwaƙƙwara wanda sai ya sanya ƙasar Amurka da abokiyarta da na sani. Wanda har yanzu ƙawar Amurka ƙasar Yahudu tana nan tana ci gaba da ƙona ma al'ummar duniya rai, tana ɓata musu rai. Wani lokaci ba ma iya jurewa ko mu kawo labaran saboda labaran ba masu daɗi ba ne. Suna nan sun dirfafi ƙasar Lebanon, suna ta lugudan wuta, suna tarwatsa ƙasar. A maganar da nake muku a daren jiya zuwa yau an ce sun kai hari a target ya kai kusan guda 100 a ƙasar Lebanon. Kun ga ko wannan ba ƙaramar muguwar asara ba ce da ɓarna. Amma abin da ya sa suke waɗannan abubuwa, dakarun Hezbollah da ke Lebanon fa suna musu muguwar ɓarna ne, muguwar ɓarna. An ce a wannan karo dakarun ƙasar Yahudu fa sai da suka fara neman taimakon raga ta kamun kifi daga ƙasashen maƙota, su rinƙa shielding ɗin inda sojojinsu suke ko tankokin yaƙinsu suke. Domin dakarun Hezbollah suna amfani da wani sabon drones, bai da tsada, ɗan drones ne da bai taka kara ya karya ba kuɗinsa, amma haka suke control ɗin shi. Duk wanda yake bibiyan kafafen watsa labarai zai rinƙa ganin irin waɗannan bidiyoyi. Igwa tana cikin tafiya, wannan drone ɗin zai sauka a cikinta ya tarwatsa ta da sojan da ke cikinta. Sojoji sun ɗan taru a wani guri, wannan drone ɗin zai mamaya kawo farmaki base ɗinsu. Haka kawai waɗannan dakarun Hezbollah suke ta amfani da wannan ƙananan drone ɗin, suna ɗanɗana musu kuɗarsu. Hatta progress da suke yi a ƙasar Lebanon ta inda suke ground invasion duk an dakatar da su, ana ƙona musu rai, ana ɗanɗana musu kuɗarsu. Sai ransu ya ɓace suka fara irin wannan iya strike ɗin, suna tarwatsa cikin asalin ƙasar Lebanon don a ce suna nasara, wanda dama kowa ya san tactics ɗinsu. Haka suke amfani da tactics ɗinsu. Ma'ana duk lokacin da kuka ga sun fara irin wannan attack ɗin ta sama, suna rusa gine-gine, suna tarwatsa mutane, suna cewa ku yi evacuation, ku tashi daga nan ku koma can. To wallahi irin abin da yake faruwa kenan a ci gaba da fafata wanda ake kenan a ƙasar Lebanon. An ji shugaban ƙasar Amurka duk da wannan nasara da bai samu ya cimma a ƙasar Iran ba, yana nan Iran ta masa tarjiya na ɗanɗana kuɗarsa. Wato duk da irin wannan mummunar tarjiya da yake samu daga ƙasar Iran, yana ci gaba da yin buguzun. Wai yana kira ga ilahirin al'ummar ƙasashen musulmi, ba ma fa iya waɗanda suke Gabas ta Tsakiya ba.
wai al'ummar musulmi na duniya su zo lokaci yayi da za a ƙara samun new order a gabas tsakiya da ƙasashen musulmi a normalizing relationship da ƙasar Yahudu. Wato idan ina yawan maimaita wannan magana mutane ba su fahimci me wannan magana take nufi ba. Akwai wani wata ƙungiya da ko kuma in ce wata sabuwar doka da shugaban ƙasar Amurka yake so ya bujiro da ita wanda dama shi ya kafa ta tun farko, wato Abraham Code. Wato abin da ake nufi da Abraham Code wato wai musulmai masu asalin tushe wanda addininsu ya fara daga Annabi Ibrahim, wanda ake maganar ai Yahudawa mabiya addinin Annabi Ibrahim ne, musulmai asalin tushensu Annabi Ibrahim ne, haka Kiristoci asalin tushen addininsu Annabi Ibrahim ne. Saboda haka yanzu wannan Abraham Code ɗin ana so yanzu ilahirin ƙasashen musulman duniya su zo su haɗe kansu tunda duka tushen addinansu ɗaya ne, su ƙulla kai su haɗu su yi normalizing ɗin relationship, a rinƙa kasuwanci, a rinƙa abubuwa tare, komai babu bambanci na hulɗar kasuwanci a tsakaninsu. Kun san dai duka me ake nufi, wato ana so a haɗa ƙawanceceniya tsakaninsu da ƙasar Yahudu kenan a tsakankaninsu, duk da ita kuma tana nan tana ci gaba da abin da rusa addinansu ne, ƙoƙarin ƙwace musu ƙasashe ne, tarwatsa ƙasashensu ne, rusa gabas tsakiya ne. Shine rainin hankalin da wannan shugaba yake so ya kawo. Nan take babu, kuma har da ƙasar Iran ake ma wannan tayi ba, ita ma ta shiga cikin Abraham Code a zo a jera da ita a tafi tare a tsira tare. Kuma fa abin mamaki ba wai dan ka shiga Abraham Code ɗin ka tsira daga sharrinta bane, a'a idan wani abu ya faru fa za ta mamaye ka ta maka mummunar illar da baka tsammani, kuma ba wai za a dakatar da ita daga asalin abin da ya haɗa ta rikici da ƙasashen musulmi bane. Irin kutse da take a ƙasashen musulmi ta wabci wani guri, ta kakkashe mutane, ta kai farmaki, ga abubuwa da suke faruwa a Palestine ba wai daina su za a yi ba fa. Ga yanzu abin da take a Lebanon, a'a za a ɗaure mata gindi ta ci gaba da yi, ku kuma yanzu musulmi abin da ake so ku ƙulla ƙawanceceniya da ita, ko tana irin waɗannan abubuwan da yanzu ƙawarku ce, za ku yi kasuwanci da ita, za ku yi hulɗoɗi da ita, ba ruwanku da ita, ba za ku sa mata takunkumi ba. Wannan karo Saudiya na ji daɗi, ta burge ni matuƙar burgewa. Karon farko na ji daɗin abin da Saudiya ta yi a wannan fage, wanda ta ce ai ba ma wannan maganar, kwata-kwata a cire ta akan tebur, ba za ta taɓa ƙulla hulɗa da ƙasar Yahudu ba sai ran da aka ba wa ƙasar Falasɗinawa 'yancin kansu, aka ce wannan ƙasarsu ce, suna da shugabannin ƙasa, suna da jami'an sojoji, za su iya kare kansu, sun zama cikakkiyar ƙasa mai 'yanci. To shine ƙila ta iya duba yiwuwar ci gaba da hulɗa da waɗannan mutanen. Very good. Haka zalika ƙasar Pakistan ita ma tuni ta ce a bar wannan magana ba ma ta karɓa ba ce, ba ta cikin ƙasashen ma da za su iya shiga cikin wannan abu da ake magana. Da yawan ƙasashe dai wannan karo sun yi bore, sun ce Allah wadai da wannan magana, ba ma za su karɓe ta ba ma sa maraba da ita kwata-kwata. Wannan yake nuna wa mutane rainin hankali da son zuciya da kama karya da baƙin zalunci da ake ma al'umma a faɗin duniyar nan. Wato ita wata ƙasa an ɗaure mata gindi ta tarwatsa duk wanda ƙasar da ta ga dama, ta yi on alert ɗin duk wanda ta ga dama, ta yi abin da take so, a saida mata da makamai, a kare ta idan za a kai mata hari, a kare ta, babu wanda ya isa ya takale mata hanci. Idan ta ce fari take so ta gani a shugaban ƙasar ku, sai Amerika ta taimake ta ga farin nan, idan ta ce baƙi ne sai a taimake ta ga wannan baƙin, ku kuma ba ku da 'yanci. Wai rainin hankalin ya kai ga wai idan kana so ka zauna lafiya sai dai ya zamana ba ka da wani makami mai ƙarfi, ma'ana ba ma makaman nukiliya ba, yanzu a ce kawai a stockpile ɗin ƙasarka kana da wasu makamai da za ka iya rusa ƙasar su, to kai ɗan ta'adda ne, sai an zo an karɓe waɗannan makamai a hannunka. Ku ji fa wani abin mamaki ba, sai an karɓe wannan makamai, ba ka da ikon ka ƙirƙire su, ba ka da ikon ka siye su, ba ka da ikon ka mallake su. Yanzu misali kamar ƙasar Saudiya, akwai jirage na zamani da ƙasar Amurka take ƙerawa, F-35 Lightning da dai sauransu, to fa su ba za a iya saida musu da wannan ba, ba za a saida musu ba. Misali Tomahawk missile, yanzu misali shi ma sabon makami da ƙasar Amurka take saida, tana saida musu ƙasashe waɗanda ba na musulmi ba, irin su Japan, duk tana saida musu. Amma yanzu idan Saudiya ta ce a bata, ba za a saida mata ba, saboda an san idan ta mallake shi wani makami ne da iya defense system bai iya intercepting ɗin shi, to wata rana idan saɓani ya shiga tsakaninta da ƙasar mutane za ta iya kai hari. To wai su fa ƙasashen musulmai mafi akasari wanda kuka ga wai an ce wai suna ma ƙasar Amurka biyayya ko an zauna lafiya, a irin shi yarjejeniya da sharaɗin da suke zaune da ita kenan. Ba za ka ɗauki makami ba, ba za ka ƙirƙiri makami ba, sannan sojojin ƙasarka ma ba za ka ba su ƙarfi ko power ɗin da za su iya yin wani abu a duniya ba. Wannan shine sai su zauna lafiya in dai a gabas tsakiya kake. Amma in dai ka ce za ka ƙirƙiri makami, za ka ƙara ma sojojinka ƙarfi, za ka yi wani abu makamancin haka, ina ai wannan ƙasa za a sa maka ƙahon zuƙa. In shugaban ƙasa ne kai sai an ƙwace mulki a hannunka, ko an kira ka dictator ko wani abu makamancin haka. Wai in dai kana so ka zauna lafiya a faɗin duniya sai dai ka zauna a wannan tsari, wanda duk ƙasar da ta ce ba ta yarda ba to ta shiga uku ta lalace. Kamar yadda kuka ga ƙasar Iran,
yanzu haka fa yaƙin fa da ake yi kenan. Wai sai dai Iran ta fasa mallakar makamin nukiliya, sannan waɗannan makamai da take taƙama da su take tunƙaho da su take mai da martani da su ta daina ƙirƙirar su. Shi kenan ƙasar miliyan 100 mutane kimanin miliyan 100 kawai sun zama na wata 'yar ƙaramar ƙasa duk ran da ta ga dama ta zuwa ta shafe su ba yadda suka iya. A kan fa wannan ake ta ɗauki ba daɗi ake rigima. Su duk sauran ƙasashen da kuka ga ba a musu haka, to sun amince ba za su ƙera makami ba, ba za su siyi makamai masu hatsari ba. Kai hasali ma Amurka suke zuwa su ɗauko su ajiye a ƙasar su kafa mata sansani su rinƙa biyan ta kuɗi ita ce za ta kare su. Wannan fa shine mutuwar zuciyar da wasu ƙasashe suka tsinci kansu a ciki ake zaune lafiya da su. Sannan idan kana son karagar mulkin ka ta zauna, in sarki ne kai ba za a ce kai dictator ba ne, kana mulkin mallaka kai da zuri'arka, to fa dole sai ka ba su kuɗaɗe kuma ka aje sansaninsu a ƙasarka suna kare ka, ana raba shi daidai na dukiyar ƙasar tare da su. In ba haka ba ko kai dictator ne, ya za a yi ka zo an zo zamanin demokarasi ka ce kai gargajiya za ka yi sarauta za ka yi, a ina ba zai yiwu ba, sai an tsige ka sai an koma demokarasi. Da haka aka a ƙasashe na Larabawa aka raba su da shugabanninsu, aka kwashe man ƙasarsu kuma aka yi destabilizing ɗin ƙasar, ba a zaune lafiya. To shi ne ƙa'idar zaman su lafiya. Amma in ka ce ka san 'yancin kanka, duka waɗannan abubuwan da aka bujiro maka da su ba za ka karɓa ba, to ka shiga uku ka lalace. Jama'a wannan shi ne halin da ake ciki a wannan yaƙi, wannan fa shi ne asalin muradin su waɗancan ƙasashen. To yaushe mutum zai zo ya zauna ya tanƙwashe hannu ya zama bawan waɗancan mutane, ko kuma ya zauna ƙasarsa sai abin da suka gaya mai zai yi. Duk wanda ya yarda da wannan tsarin shi ya san bai nemi zaman lafiya ba a nan gaba. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Har yanzu ba mu samu cikakken rahoto a kan baya ga retaliation ɗin da ƙasar Iran ta yi ba, shin za ta ƙara yin wani wanda ya fi wannan koko dai a iya haka ta dakata. Domin magana ta gaskiya ba wai ƙasar Amurka ba ce kaɗai ta kai wannan hari da take cewa ta ƙona Basel, sannan ta kai hari a cibiyar harba makamai ta ƙasar Iran. Ita ma ƙasar Iran ta yi retaliation ta harba a kan Basel ɗin ƙasar Amurka, sannan kuma ta ɓaro Reaper drone ɗinta MQ-9 a ƙasa. Shi ma wannan drone yana da kuɗi mai mugun yawa, ya kai kusan biliyan 30 da wani abu a kuɗin ma Najeriya, wanda ƙasar Iran ta ɓaro shi. Kenan dai kowa ya yi asara, amma dai da yiwuwar ƙila ƙasar Iran ta ce za ta yi wani retaliation wanda ya fi wannan, ko kuma dai ita ma ta riga ta ɗauki fansa, iya abin da zai faru kenan. Ana ta yaɗa wannan labari an kai ma Iran hari, an kai ma hari, amma ina za ka nemo labarin ashe Iran tun a lokacin ta yi retaliation. Sun ɓoye, sai ka je deep down asalin a cibiyoyi na watsa labarai na ƙasar Iran da wasu waɗanda su ba sa goyon bayan irin abubuwan da ake yi a Gabas Tsakiya, za ka ga asalin yadda abin ya kasance a lokacin da aka yi wannan hari. Wannan shi ne gaskiyar lamari. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai da kuma halin da ake ciki a wannan yaƙi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.